Labari mai daɗi. Gwamnati za ta samar da sabbin jahohi (Regions) a Niger. Assalamu alaikum ‘yan uwa na Niger. Ina so in raba muku wani babban labari da ya fito yau 22 ga watan Afrilu 2026, wanda zai kawo babban canji ga yadda ake gudanar da harkan kasarmu. Gwamnatin ta sanar da wani gagarumin shiri na sake raba ƙasar zuwa sabbin yankunan gudanarwa, Creation of New Regions. Menene manufar wannan shirin? Wannan ba kawai ƙara yawan jihohi ba ne, manufar ita ce matsar da gwamnati kusa da jama'a, don kada mutum ya riƙa tafiya mai nisa kafin ya isa helkwatar jiha don yin takardu ko neman haƙƙinsa. Inganta tsaro ta hanyar samar da wakilan gwamnati da jami'ai a wuraren da dacen babu su domin sa ido kan tsaro, rayuka da dukiyoyin jama'a. Bunƙasa tattalin arziki. Idan aka samar da sabuwar jiha, za a gina sabbin ofisoshi, asibitoci da hanyoyi wanda zai samar da ayyukan yi ga matasanmu. Me yasa hakan yake da muhimmanci? A halin yanzu, Niger tana da faɗin ƙasa sosai. Wasu yankuna suna da nisa da inda ake yanke shawara. Wannan sabon tsarin zai taimaka wajen inganta gudanar da mulki, bon governance, tabbatar da cewa kowane sako na ƙasar nan ya ji dumin ci gaba, ba wa al'ummomin karkara damar faɗar albarkacin bakinsu cikin sauƙi. Yaya za a yi hakan? Gwamnati za ta bi matakai na ilimi da bincike. Za a duba yawan jama'a da faɗin ƙasa. Za a samar da dokoki na musamman don ayyana iyakokin sabbin jihohin. Za a tura ma'aikata da kasafi, budget na musamman don fara ayyuka a waɗannan sabbin yankuna. ‘Yan uwa, wannan babban mataki ne na refundation, sake gina ƙasa da muke fata. Mu tayya ƙasarmu Niger addu'ar Allah ya sa wannan ya zama sanadiyar zaman lafiya da wadata mai dorewa.